yana daga cikin sakon zuciya Allah ya ce fa sayakfikahumullah duk abinda ka tara wanda yake damun ka to yakfikahumullah duk waɗanda suke nufin ka da sharri da makirci fa sayakfikahumullah duk wanda suke neman su ga kana ka saka gushe fa sayakfikahumullah wannan sako ne na zuciya kai tsaye sannan wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad na bar komai na bari ma Allah Allah yana kallon bayi abinda kake nufi da na fawwada al'amari na ma Allah shine na hada milaffa na hada kundin rayuwa na na mika ma Allah na yarda da tsarin da Allah ya tsara mu to kai kuwa ka san duk wanda ya mayar da al'amarin sa ma Allah to lallai zai ga abin da yafi dacewa da shi domin Allah ubangiji kyausan sa da rahman sa ya buwai komai kuma ya riga fishin sa sannan yana daga cikin sakon zuciya la tadri la Allah yudisu ba'da zalika amra baka san ko daga baya Allah zai aifar da wani al'amari wanda baka tsammani ba ma'ana al'amarin da ya ci tara al'amarin da kake ga ya gama da kai al'amarin da kake ga ba za ka iya sake wani motsi ba to karkade ba tsammani karkade ba tsammani ba baka san kila ko Allah zai farar da wani al'amari bayan jaraba wanda kake ciki ba لا تدري لا الله يحدث بعد ذلك امرا sannan kuma na daga cikin sakon zuciya abinda Allah ya fada wa manzon Allah wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina kai hakuri dan gane da hukuncin da Allah yayi kana cikin kulawan ma'ana duk abinda ka gani na jarabawa kana cikin kulawan Allah saboda mafi yawa jarabawa akwai alhikmatul ilahiyya tattare da ita ma'ana akwai hikima na ubangiji tattare da ita Allah ya maka wannan jarrabawa domin ka aminta da shi Allah kamar yadda al'amarin kama Allah Allah ya maka jarrabawa domin ya ƙara maka abu mai yawa fiye da zotanka fiye da tsammaninka kuma Allah ya ce wa manzon Allah la tahzan inna Allah ma'ana sani sunaini isuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana wannan ayan fa an fadi shi ne lokacin da sayyiduna abubakar yana ganin ga waɗanda suka zo suna neman manzon Allah da su kashe shi suna neman su da su kashe su sayyiduna abubakar yana ganin ga kafafuwan su nan sayyiduna abubakar yana ce wallahi ya rasulullahi da ɗayan su dai kalli karkashin kafansa zai ga mu ya rasulullah annabi yana ce ma zannuka bisnaini salisuhum Allah me ya tsammanin ka da mutane biyu wanda Allah ne na ukun su haka ko suka gama burwaya basu ga annabi ba basu ga sayyiduna abubakar ba wanda kuma abinda zai baka mamaki abinda yafi komai walakanta abinda yafi komai sauki da wannan abun Allah ya kara manzon Allah shine sakan giza kizo Allah da kansa yace mana inna awhanal biyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun gidan da yafi kowanne walakanta shine gidan giza kizo kana sa hannu zaka dai ko an shekara ana yinsa daga waje ana ganin ciki daga ciki ana ganin waje baya rufa komai baya boye komai amma da wannan Allah da wannan sakan na gizo Allah ya kiyaye manzon Allah wiqayatullahi agnat am mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utal wannan yana daga cikin rasail wanda ya kamata kana tura su ma zuciyanka domin ka samu nutsuwa akan rayuwar duniya gaba daya al-hikmatu as-sadisati wal arba'un